Ladies and gentlemen, young Arewa rappers on the building. Yo, Bamaji, Bamaji, ni ne mugun yaran nan, mai zazzafan baitin nan, mai sa producer kukan nan dan zazzafan rapping dina. Yes, come na shigo kaman wani bala'i, killing the beat nake san ba kwashi. I am the boss bata wannan yanki, inda na sa kai sai na kai mana kada Kaduna ya ka sai mana. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Bamaji, kaf Arewa ai mu ake yi. Eh mana Bamaji, eh mana Bamaji. Kai a bar mu da kanmu ba ma ji, in babu abinci akwai kaji. Yau rappers Arewa muke ai sai yaji, Kano Kaduna muna yi ai sai an ji. Kawai a bar mu da kanmu sai mun je, jarabawar da sauki ko BJ. Rappers da yawa a gabana duk na taje, buga game nake yi da su kamar Tom and Jerry. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Bamaji, kaf Arewa ai mu ake yi. Eh mana Bamaji, eh mana Bamaji. So babban yaya on the building, producer na ce samun sauti in na shigo a kunna mini AC. Yanzu na karfin shan Pepsi a kwallo ma fa na fi Messi. Babban yaya bana ji, da ni da Lil Amir ai mu ake yi, in mu shigo ai mu ake ji. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Yon Arewa, yon Arewa, yon Arewa love the haters. Bamaji, kaf Arewa ai mu ake yi. Eh mana Bamaji, eh mana Bamaji. Ya, I'm a G-boy. Muje zuwa ai ba ƙarya, lokaci na ne ba sanya. Yan bakin ciki in ja kunne, haters dukkan tattaune. Dole su kauce in sun ganni, mugun suke nake yi sai kace ka bani. I'm a popular Arewa duk sun dini, full beauty baby ta ce sai ni. Just Scorpion on the building, an Arewa babban yaya. Full boy ne.